Kasuwancin sayar da wayoyin hannu kasuwanci ne mai matuƙar muhimmanci da daraja wanda yake tallafawa matasa domin su dogara da kansu. Shugabancin ƙungiyar kasuwar sayar da wayar hannu da ke Rijiyar Lemo a Kano sun bayyana yadda wannan kasuwanci yake taka muhimmiyar rawa wajen tallafawa matasa domin dogaro da kai. Sakataren ƙungiyar Aminu M. Yusuf ya ce haƙiƙa kashi 95 na 'yan kasuwar matasa ne, don haka akwai buƙatar gwamnati ta kalli halin da matasa ke ciki. Sai dai tun da farko sai da ya yaba wa gwamnatin Kano. Muna kira da gwamnati duk da tana iya bakin ƙoƙarinta, kuma sannan muna jin daɗi ko kuma mun ji daɗin wannan aiki da ake na fara da titi namu na Katsina Road. So muna kira don a zo a ci gaba da yi mana wannan aiki. Ba mu ce ba a yi bane kwata-kwata. So amma kamar aikin ya rage sauri akan yadda aka faro shi a baya. Sakataren ya ce haƙiƙa aikin da gwamnati take abin a yaba mata ne, kuma sun yaba wa gwamnatin dangane da irin ayyukan da ta bujuro da shi a sassa daban-daban na Kano. Hasali ma dai a kasuwar tana fuskantar cunkoso sakamakon aikin da ake yi a gaban kasuwar, wanda wannan shine ya haddasa cunkoso. Sai dai ya yi kira ga gwamnati da ta kalli batun sosai da idon rahama. Ana taɓawa guri-guri muna gani tunda muna bin hanya, tunda hanyar mu ce kuma area mu ce. So amma abun yana ɗan kawo mana naƙasu mu daga nan ɓangaren kasuwar mu na rashin kammala aikin da ba a yi ba, ko kuma rufe wannan drainage ɗin na gaban kasuwar mu da ba a yi ba. Rashin rufe wannan kwatar yana jawo mana naƙasu, kwastomomi suna complain, sannan daga ƙarshe ma har yau ɗin nan yiwuwar haka da nake muku magana daga ofis ɗin ciyaman muke na Fage Local Government wato Masu, mun je mun tattauna akan wannan akan abin da ya shafi wannan issue ɗin, da haka shi yasa muku da ƙarin ke kira da babban murya akan gwamnati da agaza mana ta zo domin ta ƙara shi mana wannan aikin da ta ɗauko mai muhimmanci a tattare da mu 'yan wannan hanya. Muna godiya sosai. To sakatare, ganin cewar ku matasa ne kuma ita wannan kasuwa kashi 95 a wannan kasuwa matasa ne, ya za ka bayyana irin gudunmuwar da sana'ar sayar da wayar hannu take bayarwa musamman ga matasa a wannan rayuwa ta yau? Alhamdulillah, gaskiya wannan kasuwanci namu ko kuma kasuwancin waya ya ba da gudunmawa ba ma a nan Rijiyar Lemo ba ko Kurna, ya ba da gudunmawa a faɗin Najeriya gaba ɗaya, especially a arewa ma kuma inda nake. So saboda a baya ko in ce har yanzu irin matsalolin da muke ciki na rashin aikin yi ga matasa. To alhamdulillah zuwan kasuwancin waya sai ya zama na majority na matasa sun haƙura, wasu sun zubar da makamansu da zaman banza da suke yi, ko wasu 'yan ɗauke-ɗauke ko wasu 'yan abubuwa na bai kamata ba, sai suka ce bari su ma su shigo kasuwa domin su gaya za a yi tsira da mutuncinsu. Wayannan abubuwan da suke a baya duk su bar shi. To saboda haka sai muka zo aka taru matasa, in ka duba za ka ga majority a cikin kasuwar nan, ko in ce ma 99% na kasuwar nan duk matasa ne. Za a ga 40 downward ne, ko in ce ma 35 downward, daga 35 abin da ya kasa ne. Ɗan 25-18 sun fi kowa yawa ma a cikin kasuwa. Dan kafin ka samu ɗan 35 ɗin ma zuwa 40 ya tsilla. Saboda haka wannan kasuwa ta sai mu kira ta matasa, kuma ta taimaka wajen rage yawan ɓata gari. Sakataren ya yi bayanin cewa ƙungiyar ta kasuwa tare da kasuwancin waya suna ba da gudunmawa wajen rage zaman banza da kashe wando tsakanin matasa. Haka kuma a gefe guda kasuwancin sayar da wayar hannu yana ba da gudunmawa ga jami'an tsaro musamman wajen inganta tsaro a cikin al'umma. Yadda ya ce ma dai haƙiƙa wannan kasuwa na da kyakkyawar alaƙa da jami'an tsaro a Kano. Alhamdulillah, gaskiya ne akwai kyakkyawan fahimta a tsakaninmu da jami'an tsaro. Dan yanzu ma kamar yadda muka ce muku mun zauna da chairman na local government, so da director muka zauna na DSS na local government, sannan kuma ko da yaushe muna communicating da wato shi ainihin director DSS na Kano State akan irin gudunmawar da suke ba mu su karan kansu jami'an tsaro na su ribanya, sannan kuma su ƙara haskaka wa gwamnati abubuwan da muke da buƙata. Gudunmawar da suke bamu
shine idan har akwai wasu illegal business a cikin kasuwancin namu, su kansu jami'an tsaro suna shiga don su ga ya za a yi a kawar da wayannan illegal businesses ɗin, ya za a yi legal business a cikin kasuwa. Suna ƙara haskaka wa su karan kansu matasa da muke tare da su don su gudanar da business ɗinsu successfully ba tare da wani abu ya taso ko ya shiga ciki ba. Suna iya bakin Ƙarshen rahoton kenan. Abubakar Muhammad, sashen Hausa, Alsababa TV daga Kano a Najeriya.